bakare saddiqun masoyin bashari. Bismillah wutiri mahalicin hadari, me kare shiga hatsari ka tsare na aikin fahari. Allah dan bashari ka nade na hasken sadari, da mafi kyan nazari yabo mai kyan lamari. Kai daɗin tsira wutiri a gare shi mafi kadari, mai sanya yawan zikiri hauhawa ga sururi. Alhinai nagari da sahabu abun fari, mekinsu shi zai hitiri ƙarshe ya wuce nari. Yawwa ahalin zikiri ga wata sabuwar shiri, na Sidi Abubakari shugaba na masoyan bashari. Assalamu ala nagari na rasulu abun fari, farkon halifan bashari na biyun tashin hashari. Kariki Allah bashari dole na mashiri, in gaishe ka annuri da sanan nan mai tambari. Masoyi na gari garkuwan sayidin bashiri, na tuno filagari yadda kai wa anwari. Har macijiya ta sari kafanka Abubakari, amma a hakan kai kudiri kar ta tabo bashari. Na Abubakari ya wuce aikin nazari, ku tuno kaulin kadiri ya yi masa shaida nagari. Mai kinsa Abubakari tabbas yana kin bashari, duk mai kin bashari to ya ki Allah wutiri. Nazari daga kaunin bashari, Siddiqu shine fari da ya yarda da Allah bashari. Farkon halifa ne na gari sai mari Usman Zunuraini, Aliyu kuce Haidari. Hadisin bashari ya ce wa Abubakari, ka so ne Abubakari, na so ka Abubakari. Sadiki ne nagari kuma sannan sabiri, ka zama abun fahari gundukan nagari. Cikin shi'iri da na yi wa Abubakari, Allahu sarki wutiri kara min hasken fikiri. Sai ismin sha'iri Usmanu kuce asgari, a cikin masu yin shi'iri ƙaramin su ko jari.